Al-Sudaniya restaurant. IS Piano Production. Al-Sudaniya zane Al-Sudaniya zane je nima. Al-Sudaniya makurar restaurant ne gidan cin abinci. Al-Sudaniya Ayoba da matar ba kamar namu kunje. Al-Sudaniya A jihar Gombe ma ba kamar namu kunje. Al-Sudaniya Kano ta daba idan ka zo mun fi saura. Al-Sudaniya Kai a san na kasa duka sai mun zagaya. Al-Sudaniya har Abuja muke zuwa muje yin abinci. Al-Sudaniya Har Kaduna ana kira mu zo mu yi abinci. Al-Sudaniya mai dubar da Bauchi ba za su mance da mu ba. Al-Sudaniya Adamawa Yola suna kira mu muje. Al-Sudaniya duk biki na fita kunya mu za a nemo. Al-Sudaniya Babban taro na siyasa mu za a nemo. Al-Sudaniya Al-Sudaniya babu jamun fi saura. Al-Sudaniya domin samun kowanne nau'in abinci. Al-Sudaniya sai mu je. Al-Sudaniya za mu je restaurant gurin cin abinci da window ba ka kawo baya shi din yi kira ku taso mu je. Al-Sudaniya za na je restaurant gurin cin abinci da na duba ka kawo baya shi na yi kira ku taso mu je. Dafa mana a tashin farko kaliki za mu sanyo. Al-Sudaniya wanda ya yi mana baiwa wallafar mu mu kawo. Al-Sudaniya Shi ya ɗaukaka Al-Sudaniya ta miyawa. Al-Sudaniya mun zamo babu kamar mu fannin abinci. Al-Sudaniya za mu je restaurant gurin cin abinci da window ba ka kawo baya shi din yi kira ku taso mu je. Idan ka zo farin ciki za ka samu. Al-Sudaniya Sannan kima daraja don za ka samu. Al-Sudaniya zuciya za ta yi fresh da ka zo gurinmu. Al-Sudaniya Akwai shinkafa akwai tuwon shinkafa. Al-Sudaniya jalof ɗin shinkafa ko fara da rayi. Al-Sudaniya Farar shinkafa an salad da akwai. Al-Sudaniya to na saboda miyar da ka fi so ka zo. Al-Sudaniya Akwai agushi da kushe kwabewa da kuka. Al-Sudaniya daddaɗar waina in ka zo baya tamu. Al-Sudaniya Ga wajen kece raini ka taso ka zo. Al-Sudaniya za mu je restaurant gurin cin abinci da window ba ka kawo baya shi din yi kira ku taso. Gashasshiyar kaza ta mu ce tafi daɗi. Al-Sudaniya ka ci naman rago kai tako da faɗi. Al-Sudaniya A Al-Sudaniya akwai naman barewa. Al-Sudaniya haɗi na furut ɗinmu ya kera saura. Al-Sudaniya Muna sa inibi ga kankanar mu isassa. Al-Sudaniya muna sanya apple safiyan dan isassa. Al-Sudaniya Shayi mai daɗi yanna Larabawa. Al-Sudaniya akwai chips ga coleslaw da kuzo. Al-Sudaniya za na je restaurant gurin cin abinci da na duba ka kawo baya shi na yi kira ku taso mu je. Al-Sudaniya ku taho ku mu je domin mu huce takaici. Al-Sudaniya za mu je Makurar restaurant wanda sun ka kware sosai a fannin abinci. Al-Sudaniya za mu je Daga kamshi na abincinsu in ka ji raina ka zai daina kunci. Al-Sudaniya za mu je In ka je Al-Sudaniya lallai ka ƙara kima a karamci. Al-Sudaniya za mu
mu je. Domin sun ba komai a tsari, al'umma ku taso mu je. Al-Sudaniya za mu je. Na yi kira ku taso mu je, Al-Sudaniya me ya haɗe. Al-Sudaniya za mu je. Ku zo komai a can za mu samu ruwa mai kyau na sha har da kofi. Al-Sudaniya za mu je. Abinci kala-kala sun kware, Al-Sudaniya sun yi karfi. Al-Sudaniya za mu je. Su ake baiwa abincin bikin da ya kai babban biki babu laifi. Al-Sudaniya za mu je. Al-Sudaniya sun yi nisa, na yi kira ku taso mu je. Al-Sudaniya za mu je. Restaurant gurin cin abinci da window ba ka kawo baya shi. Din yi kira ku taso mu je. Kayan tanɗe-tanɗe idan ka zo a gurin mu da za ka samu. Al-Sudaniya za mu je. Akwai naman rago, akwai kilishi inda ka zo za ka samu. Al-Sudaniya za mu je. Daga shashen kifi, farfesun kifi in ka zo za ka samu. Al-Sudaniya za mu je. Farfesun kayan ciki naman kai inda ka zo za ka samu. Al-Sudaniya za mu je. Da akwai su shawarma, kai na yi kiran ku tattaho can mu je. Al-Sudaniya za mu je. Shinkafa an salad in ka zo Al-Sudaniya za ka samu. Al-Sudaniya za mu je. Da akwai liba, akwai plantain, karka idan ta ma za ka samu. Al-Sudaniya za mu je. Da akwai pepe cikin samosa kwara a gurin mu duk za ka samu. Al-Sudaniya za mu je. Da akwai kilishi, akwai damban nama inda ka zo za ka samu. Al-Sudaniya za mu je. Da akwai nama na kaza na ce, Al-Sudaniya sai mu je. Al-Sudaniya za mu je. Restaurant gurin cin abinci da window ba ka kawo baya shi. Din yi kira ku taso mu je. Alhaji Gali gaisuwa zanayi ma. Al-Sudaniya za mu je. Al-Sudaniya ka rike mu a dama. Al-Sudaniya za mu je. Ma'aikatan ka kana yi masu kima. Al-Sudaniya za mu je. Dai addu'a ta rabe ya ƙara girma. Al-Sudaniya za mu Ban je. alkhairi rabe ya ƙara yi ma. Al-Sudaniya za mu je. Al-Sudaniya zana je, Al-Sudaniya zana je. Al-Sudaniya za mu je. Restaurant gurin cin abinci da window ba ka kawo baya shi. Din yi kira ku taso mu je. Al-Sudaniya zana je, restaurant wurin cin abinci da na duba ka kabba shi. Na yi kira ku taso mu je. Al-Sudaniya za mu je.